Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, sannan wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau zamu nuna muku wata sabuwar hanyar da za ku samu kuɗi online, amma dai ba wani kuɗi bane mai yawa, kuɗi ne kawai ɗan kaɗan ba tare da kuma kun saka ko neran ku a cikin wannan platform ɗin ba. So amma kafin mu ce kai sai mu je a fara wannan bidiyon, ina tatarwa idan wannan shine farkon zuwanka ka daure ka danna mu subscribe, sannan ka danna karar sanarwa ka zabi yadda za ka rika samun sababbin bidiyo na da zarar na dora. Okay, so mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari zan ajiye muku link na wannan website din a description na bidiyon nan. Kana shiga za ga inda na rubuta cewa ga link din, kana danna link din kai sai zai kai ka inda za ka je kai register. So bayan ka shigo cikin website din kamar haka, daga nan za ga inda ka rubuta register, sai ka danna ka register. Kana dannawa sai ka dan jira shi zai wuce da kai. Baya kawo ka nan sai ka cike wa'annan bayanan gaba daya. Za ka saka full name ɗinka da email address da number da password, sai ka maimaita password ɗinka. Daga can kasa za ga inda ka rubuta register, sai ka danna akan register. Okay, bari na cike bayanai na. Okay, bayan ka gama cike bayanan kai tsaye daga nan za ga inda ka rubuta register a ƙasa, sai ka danna kan register, sai ka dan jira shi ya wuce da kai. So bayan ya wuce da kai ya kawo ka wannan gurin, kai tsaye za ka danna nan ƙasa inda ka rubuta click here to login din nan, sai ka danna akan shi. So kana dannawa zai wuce da kai cikin wannan. So kai sai bayan kawo ka nan sai ka danna, sai ka saka wannan email address din da ka saka da kuma password ɗinka domin kai login. Okay, so bayan ka saka information ɗin kamar haka sai ka danna akan sign in. Kana dannawa zai shigo da kai cikin website ɗin kai tsaye kamar haka, kamar yadda kuke gani. Okay, so bayan mu dan jira shi ya bude. So bayan ya bude, wannan shine fiskan farko da zai kawo maka withdrawal settings din nan, sai ka danna akai kamar haka. Okay, so bayan ka danna zai nuna maka bank withdraw to bank account, sai ka danna filin can kasa inda ka rubuta bank location din nan. Kana dannawa so sai ka zabi wato kasar da kake, gashi nan kasashen ba su da yawa, so Nigeria zan zaba. So bayan ka zaba sai ka danna save. Kana danna save sai ka dan jira shi kadan, za ga inda zai kawo maka. So bayan ya kawo ka nan, daga nan za ga inda aka rubuta select your bank, sai ka rubuta sunan bankin ka. Okay, Zenith Bank ne banki na, zan danna kamar haka. Daga can kasa za ga inda aka rubuta account number, to sai ka rubuta account number ka. So kai sai bayan na rubuta 24 61 65 10 23. So bayan ka rubuta kamar haka sai ka danna inda ka rubuta search din nan. Kana danna search zai yi searching na sunan account ɗinka, gashi nan ya kawo Usman Muhammad a sunan account ɗina kenan, kai ma zai kawo naka, sai ka danna okay. So bayan ka danna okay, daga nan za ka kalli account found Usman Muhammad, so kai sai ka danna save. So kana danna save din nan kamar haka zai kawo ka nan, sai ka danna okay. Okay, so kai tsaye za ku ga zai kawo maka wannan gurin kamar yadda kuke gani. Gashi nan ina suka ce congratulations, gashi nan congratulations, you have just earned a welcome bonus, you can withdraw your bonus instantly. Za ka iya cire wannan naira 100 din da suka turo ma kai sai ba tare da bata lokaci ba. Yanzu nan zan cire ta. Daga nan za ka inda ka rubuta withdrawal bonus din nan, sai ka danna akai. Kana dannawa already daman ka sa account number ka, sai tafi cikin account ɗinka kai tsaye. Sannan kuma in kana da account da yawa, so kai tsaye za ka iya ciccire wayannan 100 da suke bayarwa din ba tare da bata lokaci ba. Okay, so kana dannawa kai tsaye kuɗinka za su tafi cikin account ɗinka, sai dai ka jira shigowarsu. Sannan kuma bayan sun tafi za ga zai karasa da kai cikin wannan account din. Za ku ga gashi nan sunan account ɗina Usman Muhammad, ga kuma account number na da kuma sunan banki na, ga kuma account balance. Wato misali idan mutum ya sa kuɗi ko kuma dai ainihin kuɗin da ka samu a cikin wannan abun, ko kuma dai wallet account balance ɗinka da dai sauran abubuwa. Gashi nan dai sabon platform ne da suka bude, amma dai ba a fara komai ba tukunna akai, kasancewar sabo ne yanzu dai suna so su tara mutane ne. So kai sai za ka iya cin wannan yan karamin kyauta da suke bayarwa kafin nan kuma su zo su fara gudanar da aikin mu ga irin aikin nasu. Okay, da fatan ka ji daɗin wannan bidiyo, sannan kuma da fatan ka fahimta. Kar ka manta idan wannan shine farkon zuwan ka, ka danna mu subscribe, sannan ka danna karar sanarwa ka zabi wanda za ka rika samu sababbin bidiyo na da zarar na dora. Okay, so na gode.